gani nan wannan uban dare na fito wurin mai gidana, ana kan preparation na production na gobe. Allah ubangiji ya ba mu sa'a, ya sa mun fara a sa'a. Kar ku manta shirin albashirinku da muke recording, wanda za ku iya sauraron shi a kafafen yaɗa labarai wato rediyo kenan a Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma Bauchi. Sannan kuma kada ku manta za ku iya dialing 321 a airtel domin sauraron shirin albashirinku, wato garin Bakeso kenan. Bakeso yana nufin Bauchi, Kebbi da kuma Sokoto. So kada ku sake a baku labari, saboda na san za ku buƙace shi sosai. Labari ne da ya kunshi abubuwa da dama, ya kunshi soyayya, ya kunshi munafurci, ya kunshi dillanci, ya kunshi kidnapping ɗinnan da ake yi wanda ke damun mu a yanzu haka. Sannan kuma ya kunshi mata masu ciki su rinka kare 'ya'yansu daga cizon sauro, wato zazzabin cizon sauro. Sannan su rinka zuwa suna lura da families ɗinsu a ƙauye, mutumin da ke birni ya je ƙauye. Ya kunshi dai abubuwa da dama, so na san za ku buƙaci wannan. Kada ku bari a baku labari, saboda da zaran kuna tare da mu to mu ma muna tare da ku. Shirin albashirinku, idan kana amfani da airtel za ka dialing 321 ka ci gaba da sauraro. Za ka bi instruction ɗin ɗaya bayan ɗaya, kuma insha Allahu na san ba za ku ji kunya ba, saboda shiri ne da zai ƙayatar da ku. Kun san yadda rayuwa take, sai a hankali. Wai yanzu na fito karɓan script ɗina ne, amma dai har yanzu ba a samu an kammala ba, amma na san zuwa safiya insha Allahu za a kammala. Idan aka kammala mu karanta, mu je mu recording muku, daga nan kuma sai mu an tayo muku shi yadda za ku saurare shi kai tsaye. To na gode, Allah ubangiji ya ba mu sa'a, ya sa kuma kuna tare da mu. Thank you very much. Sai da safen ku asuba ta gari. Ko da yake na san lokacin da zan dora wannan ba dole ya zamanto dare ba. Na muku fatan alheri. Na gode.